Muna murna yau ranar masoya ta zo, auren so ne an kayo da kauna. Malakar da Abubakar a yau sun yi aure, Aminu Huda sai gidan amare. Muna murna yau ranar masoya ta zo, auren so ne an kayo da kauna. Malakar da Abubakar a yau sun yi aure, Aminu Huda sai gidan amare. Muna murna yau ranar masoya ta zo, auren so ne an kayo da kauna. Malakar da Abubakar a yau sun yi aure, Aminu Huda sai gidan amare. A duk lamarin Zuljalal kai zan sanya, kake yi mini yau hada da gobe. Kakaran baiwa ne tsadan mai waka, cikin waken karna zama raɗe. Domin matsayin shugaba masoyi nura, Rasulillah mai yado da zobe. Kakana sai tsadan bani da kowa, na yawa baitoci wajen amare. Muna murna yau ranar masoya ta zo, auren so ne an kayo da kauna. Malakar da Abubakar a yau sun yi aure, Aminu Huda sai gidan amare. Halin ka salafi Ubangiji na kullum, wurin ta shugaban halittu. Salaye har sahabai sun yi rata, hakan tarbar lura sun ka zauto. Kowa ya rike da wanda zai yi shura, auren sunna ta sace fahimto. Abubakar na umar kai wutar mata, shi ke kashi gidan amare. Muna murna yau ranar masoya ta zo, auren so ne an kayo da kauna. Malakar da Abubakar a yau sun yi aure, Aminu Huda sai gidan amare. Malakar amarya ki sha zama mai daɗi, sa'annan tela suke ba masoyi. Cikar burin dukkanin masoya aure, a yau kuma ga wasu na birayi. Malakar ki zauna gidan miji ne daidai, da karin sai ko juyi da yayi. Manta da waɗanda ba su soke shura, gidan Abubakar za ki je ki tare. Muna murna yau ranar masoya ta zo, auren so ne an kayo da kauna. Malakar da Abubakar a yau sun yi aure, Aminu Huda sai gidan amare. Ango Abubakar dole in yi mamaitoci, ka zama bango ne irin na daure. Jure tsara har da sassaka sai ga miji, ka zama bango garkuwar samari. Kamshi na kasa saraki ake wa kirari, Abubakar yau ka rige samari. Kadan ko malakar amarya kai rata, zaman aure za ku yi wa tare. Muna murna yau ranar masoya ta zo, auren so ne an kayo da kauna. Malakar da Abubakar a yau sun yi aure, Aminu Huda sai gidan amare. Malakar da Abubakar sai barka, ka zama bango yanzu babu shayi. Ka zama bango sutura ga umar kairi, ka kare yakinta babu layi. Komai zana faɗa na santina tarwa ce, ka san komai wallaba ni shayi. Malakar amarya ce gimbiya dai fata, ta zama tawazara cikin ƙawaye. Muna murna yau ranar
malakai ramar yake buɗe kunna yanki zaman aure an kira shi bauta idan an zauna a wataran asaba mai tsafta bai zama wajen ƙazanta yau ladabi halayen ki kar da ki sauya malakai ramar ya bata da bauta amaryar girma umar kayyarkin yarata kamshi ka ya tashi gida na amare murna murna yau ranar masoya ta zo auren su ne aka yi da kauna umar kai da abubakar a yau sun aure aminu da sai gidan amare abubakar umar kai na ga kunna ce zaman aure kwaltai a tare gidan haske ya ji taudawo ya kauce gidajen ƙauye ake wasari abubakar ango yau ka zamo katangar ƙarfe ni waye ka ce maganin kirare da kyale mai maɗiga mai zuma ya doso amarya ango ku zama tare murna yau ranar masoya ta zo auren su ne aka yi da kauna umar kai da abubakar a yau sun aure aminu da sai gidan amare iyayen ango na gansa sun yi murnar aure yau suke taya ko da tani a da radiya ta sun yi murna gwagwadiya na ango ta yi murna gwaggwana na gwaggwanan na sun yi murna hadda fakin ta taya ku murna murnar bikin abubakar umar kai biyar da kuka ba su ta yi rana murna yau ranar masoya ta zo auren su ne aka yi da kauna umar kai da abubakar a yau sun aure aminu da sai gidan amare iyaye na murya na ga su masu yi murnar aure yau suke taya ko hajiya mani zainab maman amarya murnar aure yau take taya ko an tafi satuwan tindina ga sun yi murna an tinda isa murna take yi yesus ba wana gano saya taya ku da murna min amarya na ga sun yi murna maman sharafa aisha na ga sun yi murna amma abin ta jani sun yi murna ga zai inna fati salim suna yin murna na aure yau daga suke taya ko abubakar na umar kai rautar mata na Allah ya bar ku tare murna yau ranar masoya ta zo auren su ne aka yi da kauna umar kai da abubakar a yau sun aure aminu da sai gidan amare Allah dan isar ma'aiki da min fito yi ji ka ganana ka sanya albarka ka sanya buɗi Allah domin zola bishasha shugaba domin shaga wasu ma da garkuwa mun faira su na kama kafa su ne cibona fasana Allah ya bar mu tare da kauna ya da sanani mana tare murna yau ranar masoya ta zo auren su ne aka yi da kauna umar kai da abubakar a yau sun aure aminu da sai gidan amare Sada mini ne na rera wannan wake ga baitoci na wata na ba wani sake dangi na amarya na gani su sanyo murna hada ango da kafa mili na murna hawaye na amarya duka sanya murna abokan ango tilas na gaishe ko
biyo murna har biki na babban ango. Abubakar Ummal Khairi ka zamto jigo, ka kare aikin Ummal Khairi manufata. Ummal Khairi amarya halin ki ne ya duba, zaman aure ke rage shi bauta. Murna ce na tsaya ku ya sadan ba wai ba, mai kushe ya gare ku bai iya ba. Hasken rana hannu ba zai tare ba, na hau hanya babu mai tarewa. Hanta da jini ba a yi na rabewa, amarya da ango ku zama kulawa, domin wata rana tana tahowa. Mai lissafi shi yake rabewa, shi hanci aikinsa sinsinawa. Murna yau ranar masoya ta zo, auren su ne aka yi da ƙauna. Umar Khairi da Abubakar a yau sun yi aure, Aminu da sai gidan amare. Murna yau ranar masoya ta zo, auren su ne aka yi da ƙauna. Umar Khairi da Abubakar a yau sun yi aure, Aminu sai gidan amare. Murna yau ranar masoya ta zo, auren su ne aka yi da ƙauna. Umar Khairi da Abubakar a yau sun yi aure, Aminu da sai gidan amare. Murna yau ranar masoya ta zo, auren su ne aka yi da ƙauna. Umar Khairi da Abubakar a yau sun yi aure.